Wannan magani ne na sanyin mara kuma yana ƙarin ƙarfin mazakuta idan ka yi amfani da wannan fa'ida. To, ummul aba'isin ƙanƙancewa gaba da rashin da sa saurin inzali da rashin ƙarfin gaba na ɗa namiji ummul aba'isin sanyin mara ne. Sannan kuma sanyin mara yana haddasa ƙuraje a jikinka, ko da ka fito daga wanka za ka ji jikinka yana ƙaiƙayi. To, haƙiƙa sanyin mara in yayi ƙarfi a jikin mutum yana haddasa wannan. Kuma sanyin mara yana haddasa bayan ka yi fitsari za ka ga wani farin ruwa daga baya ya biyo ma, ko kuma idan ka je yunƙurin toilet za ka ga farin ruwa ya fito ta mafitsararka. To, haƙiƙa in ka yi amfani da wannan fa'ida za ka samu lafiya kuma gabanka zai ƙara girma, kuma ko da gabanka yana kwanciya zai daina kwanciya in sha Allahu. To, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Secret Banana 24. 'Yan uwana, idan a wannan karin ka soma shigowa wannan tasha tamu, muna buƙatar ka danna mana ƙararrawa, ka danna mana alamar lakin da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma muna muku fatan alkhairi masu sauraron mu. Haƙiƙa wannan magani ana buƙatar sa idan ka yi amfani da shi ka ji daɗinsa. To, ana buƙatar ka taimaka ma wani ɗan uwanka in yana fama da sanyin mara. To, yadda za ka yi ka haɗa wannan shine gashi kamar haka. Ana buƙatar tafarnuwa, ana buƙatar albasa da lemon tsami da zuma. Sannan in ka samu tafarnuwarka kamar ka samu albasarka kai kamar guda ɗaya mai kyau, sai ka ɓare ta idan ka ɓare ta kenan. Sannan bayan ka ɓare ta sai ka yanka ta biyu, sai ka ɗauki rabi ka samu abin goge kuɓewarka sai ka goga ta. Idan ka goga ta ta gogu, bayan ta ƙare kenan sai ka ɓallo tafarnuwa guda biyu. Idan ka ɓallo tafarnuwa guda biyu zuwa uku sai ka ɓare su manya ake so. Bayan ka ɓare su sai ka goga su ga abin goge kuɓewa. Idan ka goga su a abin goge kuɓewa, suma sai ka tabbatar sun ƙare sai ka haɗa su da wannan albasa. To, bayan ka haɗa su da wannan albasa guri ɗaya sai ka zuba su a kofi. Ana so ka samu tafasasshen ruwa sai ka zuba a ciki, daidai kofi ɗaya ake so ka zuba. Bayan ka zuba su a ciki, sannan sai ka ɗauko lemon tsaminka sai ka yanka rabi ka matsa. Idan ka yanka rabi ka matsa sai ka ɗauko murfi ka rufe basu minti 30. In ka basu minti 30 suka jiƙa sai ka ɗauko abin tace shayi sai ka tace shi. Idan ka tace shi kenan, bayan ka gama tace shi ana son ka sha shi da ɗan ɗumi-ɗumi. Bayan ka gama tace shi sai ka ɗauko zuma mai kyau. Ana so ka ɗauko cokali ƙaramin cokali kenan sai ka zuba zuman nan cokali biyu sai ka juya shi. Idan ka juya shi idan ka gama juya shi ana son kafin ka sha wannan magani, bayan ka ci abinci kenan za ka sha wannan magani. To, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shirye.